Fitar wani sabon faifan bidiyon tsiraici na biyu da ake zargin shi ma na fitacciyar jarumar fina-finan Hausan nan ne wato Maryam Booth ya ƙara kunna wutar rikicin faifan bidiyo na ɗaya da ya bayyana tun a satin da ya gabata. Tun lokacin da faifan wannan bidiyo na farko ya fita bai yi wa jaruma Maryam Booth daɗi ba. Haka kuma bai yi wa dukkanin abokanan sana'arta mazansu da matansu daɗi ba. Hakan ne ma ya sa aka hango wata makusanciya kuma ƙawa ga wannan jaruma Maryam Booth wadda ake kira da Nafisa Abdullahi tana ta tada jijiyar wuya a shafinta na sada zumunta. Har ma tana cewar sun san wanda ya fitar da wannan bidiyon kuma wallahi sai ya yi da na sanin fitar da shi wannan faifan bidiyo. Ana haka ne kuma sai ga faifan bidiyo na biyu ya bayyana, wanda shi kuma wannan faifan bidiyo ya zo da rudani, inda wasu suke cewa ai ba wannan jaruma bace ba wato Maryam Booth, ma'ana dai ba ita bace ba a wannan faifan bidiyo na biyu. Hakan ne yasa muka koma baya muka ɗauko wani labari da kafar yada labarai a intanet ta wallafa, inda muka jiyo ta yi amai kuma ta lashe abinta. Ga dai yadda wannan kafar yada labarai take cewa an yanka ta tashi a kan batun nan da ake cewa an ƙara sakin wani bidiyo wanda yake ɗauke da hoton jaruma Maryam Booth, wanda aka ce wannan bidiyo na biyu ya tsananta fiye da na farko. To fa wannan bidiyo ba fa jaruma Maryam Booth bace a cikin wannan bidiyo, domin a jiya ne muka yi bincike muka gano cewa wannan bidiyo ba Maryam Booth bace a cikin wannan faifan bidiyo. Wata baiwar Allah ce wadda ake kiranta da suna Amina Sagagi. Wannan baiwar Allah ta yi aure da daɗewa, wanda wannan bidiyo ya kunno mata wata wuta wadda za a iya cewa ta kawo sanadiyar mutuwar aurenta. Wannan baiwar Allah sati biyu da suka wuce Allah ya azurta ta da samun haihuwa tare da mijin da suke zaune da shi a gidan aurensu baki daya. Amma fitarwa wannan bidiyo ke da wuya, wannan miji ya ce ba za a iya ba, yanda a yanzu haka wannan baiwar Allah mai suna Amina Sagagi tana gidan iyayenta inda take zaune a matsayin wacce ba ta da aure. Abu da ya faru ko kuma ce wannan rikici ya faru ne sanadiyar wani shaidani wanda ya fito da wannan faifan bidiyo wanda ya ara shi da na jaruma Maryam Booth, wanda ita ma aka ce an ga hoton tsiraicinta a lokacin da take canja kaya, wanda wannan magana ce wadda ta damu dangin wannan jaruma da 'yan uwanta da dukkan wani musulmi baki daya. Da wannan magana fa sai aka ƙara ganin wani bidiyo wanda ya fi wancan muni, wanda aka ƙara ikirarin cewa jarumar ce fa, to amma kun san Allah ɗaya gari banban kuma Allah kan iya yin komai. To anan dai kamar ce ta so ta yi iri ɗaya, kun san Allah kan iya yin komai a cikin ikonsa, yakan iya yin mutum a China ya yi kuma mutum a Najeriya kaga kamanninsu iri ɗaya. Tunda mun ji masana kimiyya sun ce kowanne mutum akwai irinsa da yawa a cikin wannan duniya. To hakan ne ya faru domin arashi aka yi ba Maryam Booth ɗin bace. Wannan wata baiwar Allah ce Amina Sagagi wadda tana tsaka da jin daɗinta a gidan mijinta aka kashe mata aure sanadiyar fitowar wannan bidiyo. Kuma wannan sanadi ya faru ne sanadiyar wani katon shaidani wanda ya fito da wannan bidiyo.